Haba gaye, duk uban daɗe wanda muka yi nan ka ɗauki 500 kawai kana bani? Haba baby, a wannan ƙarin 500 ba ƙaramin kuɗi bane ba. Kuma kada ki gana baki ita last pocket ɗina kenan ɗauka na baki. Zan zauna ban da ko sisi na yadda ke ki tafi da ita. Gaskiya dama haka kuke ku ƴan suwaga. Da na san haka ne wallahi da ban zo ba. Sai ku kira mutum, sai ku bata masa lokaci, sai ku ɗauki 500 ko 200 kuna ba mutane, sai ku ce wai za mu yi waya. Ko a hanya ka kalle ni, kar ka sake nunawa ka san ni, ban zan bazara kawai. Kaga tafiya. Kaki haka baby. Ko da tike za mu yi waya ko?